Ku danna subscribe kuma ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Kamar da yadda kuke kallon wannan bidiyon yanzu shine gonannakin mu inda ruwa ya ambaliya ya cinye. Nan dai nan shinkafa ce a shuki anan kamar yadda kuke kallo, amma dai ku kalli yadda Allah mai da gurin yanzu haka. Dama haka Allah yake tsarin sa, kana naka ne kuma Allah yana nashi da sauransu. Nan kuma kaga iya wanda Allah ya bari da sauran ɗan abubuwan dai da ba za a rasa ba a kowane lokaci insha Allah. So dama haka abubuwan suke, kana naka ne Allah kuma yana nasa. In ka gane cewa da wannan tawakkalin a zuciyanka to ba za ka sha wahala ba. Allah sa mu dace, Allah kuma ya maida mana wani alkhairin gaba. Su ma wa'inda ruwa shiga musu nasu ba a nan ba ko da a wani guri ne, su ma Allah maida musu da alkhairi duk inda suke. Kuma gwamnati ya kamata ta duba iya wa'inda yamu wanda ruwa shiga wa gonannaki da sauransu. Inda wani taimako wanda za a iya yi wa mutane ya kamata ya mana. Allah ya mana jagora. Amin. Mutanen Kaduna kenan. Mun dawo daga gona dai yanzu haka.